الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sani, shiri ne da muke tattaunawa akan zunubai da ka iya jawo wa ɗan adam fishin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ka iya jawo wa ɗan adam ainihin rashin rabauta a ranar gobe kiyama. Muna tattaunawa ne akan waɗannan abubuwa ba don komai ba sai don mu san su, mu guje su, kar mu faɗa cikin su. To a yau ma insha Allahu muna tafe da ɗaya daga cikin irin waɗannan zunubai da ka iya jawo mana fishin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda hakan kuma ka iya jawo mana faɗawa cikin azabar Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan zunubi shine al-ya'su min rahmatillah, mutum ya ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Irin wannan yakan ƙara tunkuɗa mutum cikin saɓo. Mutum yana yin saɓo sai ya yi tunanin zai tuba, sai ya ga cewa kai aini ko na tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi tuba na ba. To wannan ma wani ƙarin zunubi ne akan zunuban da yake yi. Babu wani zunubi da yake da girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, matuƙar ba shirka mutum yake yi ba, to kar ya yadda ya ɗeba tsammani daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah yake cewa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku waɗanda kuka yi, ya ce ka gaya musu ya ku bayina waɗanda kuka wuce gona da iri a kanku da aikata zunubai, to kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta zunubai gaba ɗayansu. Innahu huwal ghafurur rahim, domin Allah shine mai yawan gafara sannan kuma mai yawan rahama. Sannan Anas ibn Malik ya rawaito da isnadi mai kyau ga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga akan wani matashi wanda yana kan ainihin mutuwa ta zo masa, ma'ana yana da cikin rashin lafiya, ga alama kuma cewa mutuwa ta zo masa. Sai ya tambayi wannan matashi, kaifa tajiduka, ya kake jin kanka yanzu? Qala, sai wannan matashi ya ce, arjullaha ya rasulallah, ni ina kwaɗayin saduwa da Allah ya manzon Allah, wa inni akhafu dhunubi, sai dai ina jin tsoron zunubaina. فقال صلى الله عليه وسلم سيمن زن الله صلى الله عليه وسلم يكي تشوى لا يجتمعان في قلب عبد مثل هذا. يتي ainihin ba yadda za a yi irin waɗannan abubuwa guda biyu su haɗu a zuciyar ɗan adam a irin wannan yanayi da kake ciki, illa a'tahu Allahu ma yarju wa ammanahu mimma yakhaf, face sai Allah subhanahu wata'ala ya bashi abin da yake so, sannan kuma ya tseratar da shi, ya amintar da shi daga abin da baya so. Kenan waɗannan hadisai suna gwada mana cewa irin abin da ke faruwa ga wasu mutane na haka kawai su ji cewa kai ni na yi wasu zunubai da na wuci ma a gafarta man, ni yanzu kawai na ɗeba tsammanin Allah ba zai gafarta min ba. To duk wanda ya yi wannan ya ƙuntata wa kanshi, ya tauye ainihin girman rahamar Allah subhanahu wata'ala. Babu irin zunubi da Allah subhanahu wata'ala bai gafartawa matuƙar ba shirka mutum ya mutu a kai ba. Idan mutum ya mutu a shirka ne, to kuma wannan Allah subhanahu wata'ala ya riga ya faɗa shine zunubin da ba zai taɓa yafewa ba. To amma mahallin maudu'inmu shine irin wannan tunanin da wasu suke yi na jin cewa sun kai wani ainihin gaba a cikin zunubansu na cewa sun ɗiba tsammanin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, to nan sun fada cikin zunubi. Kar ka yadda komin yadda ka kai ga zunubi ka kai wannan matsayi na fadawa cikin ɗebe tsammani rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, domin wannan zai ƙara ingiza ka kai ta aikata zunubai ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu daga
fadawa irin waɗannan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kubutar da mu daga fadawa cikin zunuban da ka iya jefa mu har mu fada cikin irin wannan aiki mai girman gaske. Za mu tsaya a nan gurin insha Allahu, ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba don jin wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.